ganin yadda hirar tamu take kasancewa da injiniya Mutar Sagir Manumfashi. Injiniya, wai mai isa ka dage da lallai sai an zaɓi duk kwaraɗa a jihar Katsina? Alhamdulillahi, mutum ne mai nagarta. Jihar Katsina tana da buƙatar idan gwamna mai nagarta ya sauka, wani mai nagarta ya hau. Wai injiniya, me yasa kake zakalkalewa da a zaɓi duk kwaraɗa a jihar Katsina? Yana da kishin al'umma. Jihar Katsina tana da buƙatar idan mai kishin al'umma ya sauka, wani mai kishin al'ummar ya hau. Mutum ne mai tsoron Allah, ka sani ba a shugaba adali sai mutum mai tsoron Allah, mutumin ne mai magana ɗaya ba mayaudari ba. Akwai 'yan takarkari da yawa a jihar Katsina, da me naka yafi saura? Mutum ne mai karamci, mai adalci, mai amana, mutum ne mai alkawari, mutum ne mai jajircewa. Lokaci injiniya, jama'a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Saboda haka an ce mai hankali shi yake baiwa kaji ruwa da damuna. Wannan sako ne daga injiniya Murtari Sagiru Manumfashi. Sai ku bani tambari na, ya bangulni na, ɗan jarida. ɗan jarida. Ɗan jarida.
Hello, Fauziya. Hello, Oga. Ina cikin wani yanayi, ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata. Ke, ki nutsu. Nutsu, me ya faru da ke? Kina ina? Wallahi, Oga, ina cikin haɗari, ina cikin matsala. Kai kaɗai ne na san zaka iya cece ta, dan Allah ka taimake ni. Shine na tambaye ki kina ina? A ina kike di yanzu? Ina bayan gari. Gaba da ƴan tsamiya kaɗan. Inda na tura ku ka ɗauko rahoto? Na za su kashe ni, za su kashe ni, za su kashe ni. Amina. Ka faɗa min ko da ba zai min daɗi ba, don na san abin da kake shirin yi kenan. Yaushe ne za ka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne? No. Ki bari yanzu zan da idan na zawo za mu yi magana. So nawa muna irin wannan maganar da kai? Yaushe alƙawarinka zai cika? Jiya, yau, gobe ko jibi? Kina ji ko Amina? Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata. Rayuwar wata ce ake gab da ɗauke ta. So idan na da za mu tattauna. Oke, rayuwar wata? Wannan kuma fa? Tambayar ka nake nace wannan kuma fa? Baka damu da shi ba. Kullum aikinka na jarida shine gaba akan na iyalanka. Look, ya kike yin wani abu uwa ba mace ba. Simple instruction you can't follow. Ina kusa da ke. Hello, Sadiq. Sadiq. Ga wata mota nan. Taimako, taimako. Su za su taimaka miki. Wallahi bacci nake ji ga gajiya. Ki haƙuri mu dan ƙara gaba. Insha Allah za a samu mai.
tunda ka ga na tsaya a nan ka san wallahi na gaji tsawon lokacin da muka ɗauka muna tafiya. Ha ba ai ya kamata a jinjina min. Fauziya na san kin yi ƙoƙari amma ki ɗan ƙara haƙuri kaɗan mu ƙara gaba insha Allah na tabbata za a samu mai. Tun ɗazu kake idan ka ɗauko matsayina da matsayinka ka san dole a jinjina min saboda wannan tafiyar da muka sha wallahi. Na san kin yi ƙoƙari kasancewar ke ƴa mace ki wannan dogon tafiya ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba amma ki haƙuri mu ɗan ƙara gaba. Ahmad tun ɗazu kake cewa za mu gani kaga tafiyar da muka har yanzu ba mu gani ba. Insha Allah na ce mu ɗan ƙara gaba kaɗan. Haba da Allah. Bawan Allah. Barka dai. Don Allah akwai irin ƴan bamburutu masu irin manna a nan gaba kaɗan? Idan kai ƙasa nan ina nan kayan sa nan daga nan bangaren. Kana masa magana zai baka mai insha Allah. To mun gode sosai. Mu ƙarasa. Wa da wa wallahi Ahmad daga nan gurin ba zan iya karasawa can gurin ba kawai ka ji. A'a wallahi na gaji haba Ahmad na wahala wallahi kafata duk ciwo take yi. Shikenan ki jira ni a gefe zan je da amma dan Allah kake. Na ji ka je ka da ba matsala. Aba. Dole mutum zai ji ga bacci ga yunwa ga dare. Dan girman Allah ma duk kai haƙuri. Kan Allah kamar da kaka halaka ni. Wa ya ga maka halaka ka zai? Babba, boss. Wane ne Madugu a idan jama'a? Madugu wani mutum ne mai kima, mai daraja, wanda yake ƙaunar talakawa, su ma kuma talakawa suna ƙaunarsa. Idan kuma mutum ya nemi ya lalata siffar wannan hoton a cikin jama'a, wani hukunci ya dace da shi? Hukunta shi ya kamata a yi, kuma hukunci mai matuƙar tsanani boss. Je ka abinka babba. Yanda ka ce kuma haka za a yi. Madugu wani mutum ne a cikin mutane mai tausayin talakawa, wanda baya son ya ga bakin cikinsu sai farin cikinsu, mai neman duk wata hanya da zai kyautata musu. Gashi kuma kai kuskuren sanin wani ɗan kaɗan daga cikin sirri na wanda bai kamata ka sani ba. Kuma gashi yanzu kai kuskuren saba alƙawari da muka yi da kai.
ku kamun shi nan. Babba! Boss! Ku bi ta! Ku zo! Kada ku sake ku dawo babu ita! Duk inda ta shiga ku bi ta! Kar ku soma yin kuskuren dawa ba tare da ita ba. Kin san Dan takarar sanata. ya sunana? Madugu. Ashe mata sani. Me kake wannan gurin a irin wannan lokacin? Wucewa na zoye. Sai kika tsaya? Hoto kika ɗauka ko bidiyo? Ba na tambaya sau biyu, idan na sake za a samu matsala. Hoto kika ɗauka ko bidiyo? Bidiyo na ɗauka. Kin san shi ne wanda muka ƙona? Me riba ki na ɗauka? Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so ki tona min asiri? Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa. Ban yarda da ke ba Fauziya. Siyasa ta koya min rashin yarda da kowa. Da ganin ki na san zaki ba da labari. Saboda wani labari ne mai tsada. Don Allah ka yi hakuri, wallahi ba zan gaya wa kowa ba. Wannan magiyar da kika yi shi ya nuna min cewa harshen ke na da kaifi. Za ki ba da labari. Bari mu rage mai tsayi. Me za ka yi? Harshen ki zan yanke. Dan Allah dan annabi ka yi hakuri, wallahi na maka alƙawari. Ke buɗe bakinki. Buɗe bakinki. Babba, ku zaro min harshen ta. Ka gani, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za mu iyakacin bakin kokarin mu ga mun ceto rayuwarta. Za ta samu lafiya in Allah ya yarda. Kwantar da hankali. Ka biyo ni zuwa reception. Nas, ambulance, ambulance. Hori, hori.
Amina. Mama. Ina Sadiq din ko har ya tafi masallaci? Ai bai ma kwana a gida ba. Bai kwana a gida ba kuma? Wallahi. Wannan yaro, wannan aiki da yake yi, Allah Ubangiji ka kiyaye shi, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Amin ya Allah. Tashi kaji? Mami, Dadi ya je masallaci ba ni. Tashi kaji ka alola kai sallah. Tashi. Dan jarida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Allah ya kare ka, Allah ya kare darajarka. Sai ka yi. Haba. Ya ana sallah kuna surutu. Ko ba ku yin sallah ne ku? Ba ka yi taka ba, mu ma za mu yi tamu. Allah ya taimake ka wani rabul. Sai ka yi Abuja dodar. Lafiya wani rabul. To ku kuwa Allah ya ganar da ku. Karka da malima. Ai duk an kusa dawo da su kan hanya. Da zarar Alhaji Bola Ahmad Tinubu ya ci zabe duk za a dawo da su kan hanya ta hanyar ba su ayyukan yi. Dama a rashin aikin yi sa kake ganin suna irin wannan. Allah ya bashi dan muna buƙatar wanda zai dawo da matasan mu cikin hayyacin su. Ba komai fata. Sai ka hau. Wannan sako ne daga injiniya Muntari Sagiru Manufashi. Albishirin ku mutanen jihar Borno da jihar Nasarawa da kuma garin Sileja da ke jihar Niger. Malam Kabiru Musa Jammaje marubuci kuma mai shirya fina-finan turanci a masana'antar Kannywood ya buɗe ajujuwan koyo da gyaran turanci a garuruwan da kuke. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin a gane ajin da ya dace da shi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa. A garin Maiduguri za a same mu a kowace rana a ofishin Jammaje English Class da ke Mafoni Shopping Plaza akan Aji Bashir Road bayan tsohuwar Premier Cinema a garin Maiduguri. A garin Lafiya kuma da ke jihar Nasarawa za a same mu kullum daga safiya zuwa yamma a makarantar Al-Ikhlas International Academy da ke Super Cinema Street kusa da gidan Alhaji Yahaya Iga. A garin Sileja kuma za a same mu kullum a Zayyanu Communication da ke Suleiman Baro Road opposite Yankees Hotel. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu wajen warkar da dukkanin larurorin da suke damun al'umma. Al'umma masu albarka cikin irin ci gaba da nasarorin da cibiyar Alhikima take samu wajen zakulo da magunguna da kuma warkar da larurorin al'umma da kuma zamanantar da ayyukanta daidai da zamani. Cibiyar Alhikima tana sanar da al'umma duk mutumin da yake da wata jinya ko larura ko damuwa. Wannan cibiya ta Alhikima tana da na'urori na zamani wanda za su auna larurarsa ko jinyarsa domin a bashi maganin da ya dace akan jinyarsa. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Adamawa, insha Allah zan zo cikin garin Mubi ranar 26 ga watan 12 inda zan yi aiki na kwana 6 har zuwa ranar 31 ga watan 12. Haka zalika ina sanar da al'ummar birnin Bauchi jihar Bauchi zan zo cikin garin Bauchi ranar 2 ga watan 1 inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 5 ga watan 1 wanda daga cikin garin Bauchi zan wuce local government ɗin Toro inda zan yi aiki a Tuldan Fulani. Wannan dama ce na bawa al'ummar birnin Jos, na gangaro na zo kusa da birnin Jos domin mutanen Jos da kewayen Jos su fito su same ni da kaina a nan cikin Tuldan Fulani inda zan fara aiki na bada maganin gargajiya tun daga ranar 6 ga watan 1
har zuwa ranar 10 ga watan 1 ga duk mutumin da yake da jinya kowace irin larura ce ka same ni da kaina da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'umma duk jinyarka duk larurarka ko da kayi magani baka samu lafiya ba ka yadda da Allah shi yake ɗora ciwo Allah kuma shi yake yayewa ka gwada magungunan cibiyar Alhikima za ka samu lafiya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan jarida. Likita ana iya wa mutum da shan harshe irin ko a ce irin harshen mutum ya cire ana iya dasa wani ko kuma ka zo likita yana son ganin ka. Ok, ina dawo. Yaro, me ya faru? I'm so sorry. Ha? Likita? Malam me ya faru? Me ya faru da ita? Kullu nafsin za'iqatul maut. Inna lillahi wa inna Fauziya ta koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi haƙuri kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fauziya waya Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fauziya waya Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fauziya waya Allah na Fauziya. So dalilin da yasa na ce a ɗanyi wannan zaman a gurguje so ana tsakiyar aiki shine wata ya zo ƙarshe kuma abubuwan da muke da su a ƙasa ba su taka kara ya karya ba so zan ma kowa transfer to abin da aka gani ne sai a yaƙuri so lokaci ne yau in ba wannan bugu ba za a yi dan ni ko kaina ma ban saka a cikin kasan ba gaskiya saboda dukun ga kowa kullum da masu abin hawa da marasa abin hawa so duk abin da a gani sai ya haƙuri. Yeah. Ni da ranka da dina ya ka banna. No, kamar ya kai ka ji wannan. Ka ki damu. Abin bakin da Allah ya tsaga baya ana shi no. Zan samu abin tambaya a nan gurin shine. Ya. Idan ka ba mu kai kuma kanka fa. Ina ganin ba haka ya kamata ba. Mi 50-50 a cikin nawa insha Allah. Ifi gaki ya dawa. Ba yanzu bane a wurin, abu ne na lokaci. Shi ai ka tsara da wata kaza ka si kaza. Ka share ko ba ka bane ba kyakya. Okay, ina jinki. Me zai yana ba za ka yi haƙuri ka haɗa hannu da idan gari newspapers ba. Tunda kaga suna buƙatar aikin mu sosai. Kuma sun mana albishir da kuɗaɗe masu yawa. No. Ga Amadu nan. Sun mana ta yi tare sosai ba daɗi ba adadi. Dalili shine ba su da gaskiya. So mutane ne da ake iya juya su 'yan siyasa 'yan kasuwa masu kuɗi. So duk inda aka ce kai dan jarida ne wayannan mutanen za su iya juya ka kan ma ka kira kanka dan jarida so saboda su suna wallafa iya abin da aka ce su wallafa ko aka tace ko aka zara aka ba su ko da ko wannan abin in suka wallafa zai cutar da al'umma ko talaka su ba su yadda ba so ina tunanin wayannan mutanen ba mutane ne za a haɗa Allah da su ba gaskiya mu ma muka ji za su iya gurbata mu amma ya ka gani ya mu dai mun maka alƙawarin cewa za mu ba da gudunmawa 100% ta kan yadda za mu taimaka gidan jaridar nan tamu ta kasance akan turbar gaskiya. Muna godiya sosai Sa'adatu.
Ya su yanzu zan wa kowa transfer so abin da aka gani sai ayi hakuri. Kaka damu Amadu. Wani watan za mu haɗe duka mu haɗa maka. Daidai kenan. Ya. Ina da magana da ke. Go back to your office. Ki ci gaba da harka. Ina ji? Matsaya. Amadu. Amma ka san ina da wani dan observation da ya kamata. Hosiya, me zai sa ba za mu mai da hankali wajen karfafa department ɗinmu na Adbat ba, wanda suke fita marketing ɗinmu. Tun da kuka duba wanda suke fita marketing, idan muka auna da adadin mutanen da suke kawo Adbat a gidan nan, kamar wannan department yana da rauni. Me zai sa ba za mu shigo da wani sabon tsari, mu wani special promo wanda zai fi barin su 'yan kasuwar da 'yan siyasar da ke zuwa domin tallata hajojinsu da sauran mutane ba, ta yadda za mu rubanya kuɗin shigar da muke samu. Gane gaskiya. Tunda yanzu Amadu abin da za a kai kana dan da inside akan wannan abun. Za ka koma department din ba can ka koma ba a'a ka zauna da su wanda suke department din a tsara wani sabon shedu za a yi kaza wani si kaza ina tunani za a yi sai dai siyasar da kake karfafawa tunda kaga yawanci 'yan siyasan nan da dama sun fi son abin da za a yabe su ko da ƙarya ne. Su kuma kaga in muka zo muna wallafa ƙarya dan kawai mu karɓi kuɗi zai ƙara ta. To abin da ya kamata ban tarnumfashinka ba irin wannan damar nake nufi ba. Dama kamar ta lifetime achievement ya kamata mu dinga duba wasu 'yan siyasa da suke da capacity wanda za mu iya zuwa su tallata kansu amma biya za su yi wannan programs din. To sai mu zauna a department da ni da kai da su da kuma Fauziya sai mu ga yadda. Wannan ba matsala insha Allah. Zan fara shirye-shirye. Dan jarida a aiki ka sake gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Dan jarida a aiki ka sake gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Shikenan malam, mun rasa Fauziyanmu, wani azzalimin ya cutar da mu. Idan har kuna kwato wanda aka zalunta hakkinsa, don Allah don annabi ku kwato wa Fauziya hakkin, domin akan azzalimin nan da ya zalunce ta ku masa hukunci mai tsanani. Ya hakuri baba. Ba ko kadai kuka rasa Fauziya ba, dukkanin al'umma yau ko ina kika duba alhinin abin da ya fara aiki. Mun rasa Fauziya, kuma in Allah yadda mutuwar Fauziya ba za ta tafi a banza ba.
Na bar Fauziya ta yi aiki da kai saboda na gamsu da nagartar hankalinka 100%. Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfaninku saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba. Don haka idan taimakonka yana riskar al'umma, idan Fauziya ba ta yi rashin shugaba ba, idan Fauziya ba ta mutu a banza ba, to ka yi iya ƙoƙarinka ka binciko gaskiya. Domin duk wanda ya mutu yana aikin jarida in dai tsakani da Allah yake yi, to Allah zai ba shi ladan da yake ba mutanen ƙwarai. Insha Allah, idan da yara gaskiya ramunta baya ƙwarewa, idan har gaskiya adanta baya lalacewa, idan har gaskiya ba ta rugucewa, zan yi amfani da ita wannan gaskiyar don tabbatar da adalci akan abin da aka yi Fauziya. To, alƙawari ne wannan. don Allah ka yi haka. Insha Allah. Saboda Fauziya ita kaɗai Allah ya mallaka mana. Mu ba baƙin cikin mutuwar ta muke ba, alhinin mutuwar Fauziya muke yi. Saboda koma me ya faru, mun san ta rasu a aiki mai kyau ne, don haka mu a matsayinmu na iyayenta ba baƙin ciki muke ba. Muna alfahari da mutuwarta. Muna alfahari da haka. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka ya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka ya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Sun? Sadiq ka dawo? Eh. Sanni ya ƙarin haƙurin. Wallahi alhamdulillah. Awa. Sai fa yanzu aka gama karɓar gaisuwa. Ai yarinya ce tana da farin jini. Na ji fa a rediyo har wani shiri na musamman aka yi akan mutuwar tata. Kwata-kwata na kasa yadda da cewa yarinyar nan ta rasu. Ji nake wa mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ita ce kalmar da za ka yi ta maimaitawa Sadiq. Allah Ubangiji kuma ya sa maka haƙuri a zuciyarka. Din mai rai ai mamaci ne. Sadiq, wannan rayuwa kuna cikin haɗari. Allah Ubangiji ya kare ku. Allah ya tsare ka. Ita kuma Allah ya mata rahama. Ina take ita sun yi bacci ne na ga ki biki bacci ba. Su Amina ai sun kwanta tuntuni sun yi bacci. Ka gani ce dama na ce ba zan kwanta ba ni ma sai na ga dawowar ka tukunna. Ka gani ma yanzu sai in shiga in kwanta kuma. To ni ma shiga zan kwanta. Ki shiga ki kwanta kawai. Ka dai ci abinci ko? Ai ba na jin yunwa. To ka je ka kwanta kai ma ni ma sai da safe ko? Allah ya ba mu alheri. A aiki ka ya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka ya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.
Ni yanzu ba ni da wani babban burin da ya wuce na ga babanmu. In gan shi ya gani ranar har ruwa zan zuba a ƙasa in sha saboda tsaban farin ciki. Ki wahayi ba za ki daina wannan mafarkin naki ba. Ki abin da ba zai taɓa yiwa ba shi kullum shi ke faɗa. Kin fi kowa sanin wannan abin ba zai yi ba, inda zai yi da tuni ya yi wa. Kullum sai ka dinga cewa ba zai yi ba ba zai yi ba, to yanzu idan ya yi fa. To ta ma zai yi. Tun kina ai karama kawo haƙi yanzu. Allah ki daina yin wannan tunanin. Ni na san ma ba zai yi ba ne. A'a mai sunan baba, kar ka ce haka. Babanku yana son ku, ina ƙaunar ku. Ni shaida ce. A gabana mahaifiyarku ta faɗa haka. Naji gaskiya ne, bayan da bata yi ba don ta shawo kaina akan in so shi. Ta yi iya bakin kokarinta mahaifiyarmu kan cewa in so shi, rage gabar da nake masa. An yaka to amma abin da ya ƙara sawa na tsane shi ko gaba ta ci gaba shine ran da ta mutu. Ai ya kamata a ce ya zo. Indi har yana na araye ko abin nan sun yake ya kamata a ce ya zo rasuwarta. Da haka ni wannan ba shine ku daina cewa ma wai in so shi ni baya cikin mutanen da zan ce ina so gaskiya. Ni gaba ma yanzu na fara ma. To ka dai yi haƙuri. Baka san dalilin abin da ya hana shi zuwa ba. Ka yi haƙuri. To ni Maman Talatu, ai kin ji babban dalilin da yasa nake so na yi ido hudu da shi. Ina da tambayoyi masu tarin yawa wanda nake buƙatar amsar su. Ina so in ji dalilin da yasa ya gudu ya bar mu tsawon shekaru bai taɓa kawo mana ziyara ba. Ina ya je? Me yake yi? Wani hali yake ciki? Me muka masa? Duk wannan tambayoyi ne wanda nake buƙatar amsar su. To ma shin ke kina da shaidar cewa yana raye ne? Mutum da ban ga gawarsa ba, kawai ina ji a jikina yana raye. To shikenan. Boss. Babba. Boss. Mun samu nasarar buɗe wayar yarinyar. That's good, Babba. But amma fa bidiyon nan ta tura wani gayewan shi Sadiq. What? Yes. Yaya? Ya dai? Ba wani abu. A komai. Babba, ai kokari a gane waye shi kuma ya abin da dace. Boss. ɗan jarida. Ɗan jarida. Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin. Madugu da ya kuzzura mu. Madugu. Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna. Madugu! Ni ne sarkin area nan gaba da. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar madugu ko yaran madugu. Iya maza kadai nake bukata. Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana. Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne. Yayi fada da hukuma, yayi fada da gwamnati, amma duk yayi fada da duk wani mai fada a ci. Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa? Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka dage. Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes din Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah. Allahumma salli ala Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa. Daga fitowar rana zuwa faduwarta. Lalle suna shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga? Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Haruna English Academy shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 0800 36 28 08 70. Haba masoyiyata, me yasa kike min ruwa fuskar da ta riga ta zama mallaki na? Me yake kallo ne? Kyakkyawa fuskar ka nake kallo. Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni. Allah ya mubaraka ya hakuri. Ba a san raina hakan ya faru ba. Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku? Aisha, ni dan uwanki da mahaifina da mahaifinki wasu ɗaya ba na buwa za ku yi ba, ni za na so da ce kin saba ki haƙuri kin ji amai. Ta zuciyar ta riga ta cutu. Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shubu maji. Ka tiyar iska sai ka ce gidan malamai. Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki. Yanzu musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka? Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu. To barista da harkar ta ku duba shi da rabashi. Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play. Tuba yakan samu mutum daga wuta zuwa aljanna. Ni na riga na sallama. Bisa alamu kokari yake ya buya.
so dole ne mu sashi under tracking duk inda yake mu nemo shi. Amma tun a office ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye. Wannan ce ta samu kaso mu keɓe da ke domin mu fahimci juna. Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba. Ni ma ku shigo ku kama ni? To gani? Ku kama ni? Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita? Muna bincike ne. Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba. Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare. Ya za a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga. Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba? Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa. Wallahi in da hindi ta mana kuskure billahi la ilaha illa huwa sai na kashe ta. Babu wani kuskure magana kuma yanzu aka fara yin. Ya shiga uku, jama'a ku taimaka min dan Allah. da kanka kin ya mariya. Sunana Sultan Abdulrazak wanda ya fito a karakter babba a cikin wannan shirin fim na Dan Jarida. Dan Jarida. Final! Magana gaskiya zan iya cewa kusan rawar da ta fi kowace rawa da na taka a baya a iya tunani na gaskiya. Domin shi fim wani abu ne da za ka samu kowa yana da abin da yake so a zuciyarsa. Duk da fa abin da kake so bai zama lallai zama shine abin da mutane suke so ba. Zai iya yiwa kai a zuciyarka kana son ka dinga fitowa a dan soyayya ne ka laɓe a bayan fulawa a I love you. To ni ana wa tsarin abin da na fi so na fito a cikin fim ina son na ga na fito a villain character irin kamar character wani mugu haka ko kuma wani to amma mutane kuma haka wasu kowa da yanayin yadda kowa yake so na karaktersa amma sai ya kasance ni gaskiya a zuciyata na fi son karakter mugunta hakan sai yasa sai aka fito da ni a karakter da na fi so a cikin fim din na fito a karakter mugu wanda 'yan siyasa suke amfani da su su rike musu ƙahon su kuma su ta tatse nuna. Kada a ce na yi son kai maganar Allah tun da aka fara ɗaukar fim ɗin nan sin ɗin da a raina nake jin ya fi burge ni ko ya fi kwanta ban sani ba ko dan ina jin a raina na taka rawar da ta dace ne babu sin ɗin da ya burge ni irin sin ɗin da muka zo da ni da yarana muka zo gidan dadi hikima abale kenan da daddare ba wai komai ne yasa sin ɗin ya burge ni ba shine yanayin yanda dadi hikima ɗin yayi portraying character duk wanda ya san dadi hikima ya san shi wani mutum ne dan daba wanda ake mugun tsoronsa a fim majority kuma ni duk wanda suke kallon fina-finai na za su ganni ko a dan soyayya ko a comedian ko ba ina yin negative din amma ba sosai ba shi ko complete total negative yake yi yau wannan lokacin sai mai shadda ya canja shi ya sa shi a wani role na daban wata karakta ta daban to yanda ya iya jurewa na zo ne mai irin kurarin da yake wa mutane na kuma tirsasa shi na sa ya ba da wayar na hannun fasgeta ne mai wulakanci na kora shi na ga foji ya hau karakta kuma ta yi daidai da sai ya baka tausayi to gaskiya tun da aka fara daukar wannan fim din ni babu sin din da ni a raina ya fi burge ni irin ya duk wanda yake kallon series ma'abota kallon series musamman mutanen mu mata da matasa da suke yayin kallon film series to gaskiya duk wanda yake so ya kalli series ɗin da zai samu nutsuwa a zuciyarsa ko kuma idan kanka misali ko kuma idan kanka a kulle yake baka fahimtar abin da yake faruwa to in kana so ka fahimci abin da yake faruwa a al'ummar mu a yanzu currently abin da yake faruwa a al'ummar mu a cikin gidanmu a garinmu a gidan kowa ko a yankinmu to billahi la ilaha illa huwa inda ka zauna ka yi wa ɗan jarida kallon fahimta sai ka fahimci komai shi kuma daman fahimtar abu shine rabin cin nasararsa daga ka fahimci cewa duk abin da ke faruwa gashi nan mu kawai kaza da kaza gashi nan da yanda aka tsara labarin aka biyo da shi aka warware ma duk wasu abubuwa zaka ga yanda 'yan siyasa suke
mai da talakawa, za ka ga yadda suke amfani da 'yan daba, za ka ga yadda suke sauyawa su zo muku a mutanen kirki, za ka ga yadda suke siya ƙuri'unku, za ku ga yadda ake cilla mutum a trap, to abubuwa da dama ba magana Allah babu abin da ya mun sama da wannan fim din. Duk wanda ya kalle shi ina ji a raina cewa sai ya gamsu cewa ya ga fim din da bai taba ganin irinsa ba, shine budaddiyar magana. Insha Allah wannan fim mai suna Dan Jarida zai fara zuwar muku a tashar Arewa 24 da kuma tashar YouTube ta mai shadda Global Resources. Dan Jarida. Dan Jarida. Dan Jarida. Dan Jarida. A aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Dan jarida, dan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Dan jarida, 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 dan jarida. Dan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Dan jarida, dan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya.